cikin HTML kashi na biyu. A kashi na biyu za mu koyi yanda ake rubuta HTML code. Kada ku manta ku yi subscribe domin samun sababbin bidiyo kullum. Ya ake rubuta HTML code? Muna da wasu matakai guda huɗu. Mataki na farko, ku buɗe notepad ko kuma wani text editor, Sublime ko da sauransu. Mataki na biyu, sai ku rubuta wannan code ɗin masu zuwa. Head HTML, sai ku rubuta head, sai title wanda zai fito na feji, sai ku rufe head, sai ku buɗe body, sai ku yi rubutu a cikinsa a cikin body, sai ku rufe body, sai ku rufe HTML. Mataki na uku, a ajiye abin da aka rubuta, wato ku yi saving file ɗin da suna HTML na farko. Kafin nan bari mu je mu rubuta kamar yadda aka ce. Zan buɗe, an ce matakin farko text editor, zan buɗe Sublime text editor, zan rubuta HTML code ɗina, HTML na buɗe, sai head, a cikin head ina da title, wannan title ne na feji, misali sai in rufe title, sai in rufe head nawa. Kada ku manta na farko mun faɗa cewa head yana da abin rufewa, title ma haka. Ana saka head ne a cikin HTML, shi kuma title a cikin head. Then yanzu zan buɗe body, mun gama da head, zan buɗe body. A body za mu yi rubutu. Wannan shi ne HTML feji na farko. Na gode sosai, kada ku manta ku yi subscribe, ku yi subscribing channel ɗin nan domin samun sababbin tutorials. Then na rufe, yanzu zan rufe body na gama body. Dama an ce ba a saka body a head, body shi ne babba, komai da za a rubuta a ciki yake. Then yanzu zan rufe HTML, na gama rubutuna. Then step 3, save the file. Save the file, bayan mun gama rubuta wannan, za mu save the file HTML na farko .html. Okay, save the file, desktop, save the file HTML na farko .html. Na yi saving nashi yanzu. Then ku danna file ɗin da kuka wanda yi double domin mu buɗe shi a browser. Okay, let me go minimize, let's go to desktop, see the file. File is here. Double click, opening. Ya, gashi ya fito. Gashi ya fito yanzu. Cewa wannan shi ne HTML feji. Okay, kada ku manta mun yi maganar paragraph wanda za mu iya sauko da bayani. P wanda za mu sauko da bayanin mu ƙasa. Okay, zan zo nan gurin sai in ce P saboda ya yi tsawo sosai. Sai in ce na rufe P na anan. Na rufe shi, sai in yi saving, sai in koma browser, sai in yi refresh. Sako. Aha, P tag ga inda yake yi. Paragraph kenan zai sako da layi kamar yadda muka faɗa HTML na farko. Idan ba ku kalle shi na farkon ba, za ku iya dubawa a ƙasa da akwai link domin ku kalle shi kafin ku zo nan gurin. Wannan kuma shi ne title na feji. Idan muka koma saman browser, mun ce shi yake fitowa a nan gurin, gashi nan wannan title ne. Okay, bari mu canja shi yanzu mu gani me zai koma. Okay, in zo nan gurin, in goge wannan,
bari mu rubuta I am Solvasun channel. Okay, I am Solvasun channel. Let's go, let's see. Okay, refresh. Yeah, ya canja I am Solvasun channel. Okay, mun gama da wannan ba? Okay, dan mun gama da wannan. Yanzu mu haɗu a kashi na uku domin mu koyi yanda za ku yi rubutu, ku yi masa kwalliya rubutun, ku sa kala da sauran abu. Kada ku manta ku yi subscribing. Mun gode.